Maraba zuwa Dragonstone Auto. Zamanka a wannan tsibiri ya zo ƙarshe. Za ka miƙo wannan ƙwan jegaran, ka wargaza rundunarka, ka kori karuwarka. Kuma ka bar Dragonstone bisa umarni mai martaba sarki. Ina sarki? Ban gan shi ba. Mai martaba ba zai taba kaskantar da kansa ba zuwa wannan wasan dandalin shirman. Yallaɓai Crispin, haka ne? Yallaɓai Christian Cole yarima na. Yi haƙuri na kasa tunawa ne. Amma in ce yarima na ya tuna sa'in da na kaɗo shi daga dokinsa. Da kyau. Wannan wasan kunyata kai ne Damon. Haka dama kake yunwar mai martaba ya kula ka har shi ne ka kare a sanda-sanda sai ka ce gama garin ɗansa ne? Kawai dai ina koyi ne da al'adar gidanmu kamar yadda shi ma yayan nawayi da mai gadarsa. Waɗannan al'adu na asalin 'ya'yan aihuwar sarauta ne ba na 'ya'yan shegu ba da karuwar titi ta haifo. Malama Misariya matata za ta zama. Wannan babban sabo ne da kowane numfashi kana ɓata sunanka da na gidanku da na mulkin yayanka. Soyayyar mu ba ruwanta da mukami ko al'adu. Ku kuma fa mutanen ladabta gari kuna ta yarima a tawayensa. Sarki ne na ɗani jagoransu, ni suke yi wa biyayya. Kun zo ne akan kwai. Gashi nan. Kai hauka ne. Ba za ka taba kai labari ba. Kuma jin daɗi na kai ma haka. Zaɓar zub da jini a nan daidai yake da ƙudura yaƙi da sarkinka. Gwanin burgewa. Ko da hakan zai haifar da mutuwar ɗanka da ke ciki tare da babarsa. Dukanku, ku soke ƙarafunanku. Me kike yi a nan Gimbiya? Hana zub da jini. Yallaɓai Kristan ko za ka raka Gimbiya zuwa ga tsaro? Hakimai na ku kula kada ku razana Cyrax fa. Ba ta lamuntar wani abu ya taɓa ni. Mahaifina ya sa min sunan Gimbiyar Dragonstone. Wannan fada ta ce, kai kuma yanzu kana zaune a cikinta. Baffa? Ba haka bane har sai kin kai munzali. Gaskiya kayi matukar fisa ta sarkinka. Ban ga ta yaya ne hakan ba. Yau ranar murna ce fa aure zan yi. To ai ka riga ya kana da mata. Ba wacce na zaba da kaina ba. To wai hakan shine ya buƙaci sai ka zo? Ka sace ƙwanƙani na ka gudo nan da shi. A lokacin da aka haife ki kin haɗa gado tare da jegara ni ma hakan nake buƙata wa ɗana. Haihuwa za a ma? Wata rana. Gani a nan, Baffa. A bar kuncinka. Dalilin da ta sa aka tsige ka. In kana so ka koma mai jiran gado, dole sai ka kashe ni. To kai haka, ka huta da duk damuwan nan.
Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.